shi zai sarrafa ni hakki mu tsirar da mutuncin addinin mu da kuma martaba addinin mu. A kada faja, na fahimci matsalar ka, kai abin da nace maka. Idan mafarki kike yi ma to ki farka, ba a taba yin sarki biyu a bishiya daya ba. Muslima da zaman lafiya sune suka zo wa da duniya shi ta zauna har akan yi koyi. Musulunci gidan zaman lafiya da kaunar juna. Tambarin haka yana fitowa da sautin ta cikin kamfanin Square Media at Abuja suke tallan wannan mai lakabi Mutallam. Mutallam wannan kalar shiri mai suna Mutallam, lallai ga masu kallo akwai alkhairi a cikinsa. Tattadawa yake akan son zaman lafiyar musulunci da hoɓɓasa kan alƙiblar gaskiya. A fannin Hausa, shirin Mutallam shi ne fashiri na farko da ya fara gabatar da jaruman ƙasar Amurka. Ina fatan yanzu za ki yarda cewa Mutallam bai fi ni komai ba. Ya ake yi ka iya Hausa yanzu? Mutallam wani tsayayye da ra'ayinsa, ya yi hukunci ya yanke auren wata ahlul kitabi mai suna Juliet. Juliet, what does he have that I don't? I love him. I want to be with him for the rest of my life. Mutallam, Mutallam, Mutallam. Ta barci ta kama gangar ciki ta yi jijiyoyi a jikin Mutallam. Shi kuwa wancan ya biyo ta har ƙasar da ta canza. Ya aminta ya yarda da shirin aurenta. Baba, wannan ita ce Juliet Gibson. And this is also his proposed bride. Sabutar ke ne yau ka tafi ka bar ni. Na yi kwalla waye zai goge mini. Sabu yi sabu yau zuciya ta ja mini. Bin yi shakuwa so ya ka ka tallafa mini. Ruwan sama Allah ya kawo mini. An yi yayyabi shuka ta da ta sawa. Mutallam ban gaji gajiyayye a ƙarnin fitowa za a yi mamaki. To gaskiya na yanke shawara, ni na zaɓi Ubangiji na akan mahaifina. Wayyo, za ta samu wanda bai yi hanzarin neman shirin ba. Shirya shirin Mutallam Nasiru Sa'ad. Mutallam daga ɓangaren wajen aikin ba da umarni, Aminu Saira shi ya wuce a gaba nemi shirin a kasuwa. An kama yin Mutallam, ina ƙoƙarin tayar da mu a cikin jirgi. Ƙarya ne, Mutallam na ba zai aikata ta'addanci. Mutallam mijinta a da, kuma mijinta a yanzu. Ni kuma sunana Musa Abba Melalli, ni ne marubucin littafin rairuku. Baba yana kana kuka. Rai da buri duniya kuma labari. Rai da buri a duniya kuma labari. Rai da buri zan ce na ba shanka. Na ba shaka ni ne yau
kushewa ba ba so ba ta kina wata rana akwai kushewa dama kai ruko da ma'aikin Allah rayuwa ta yi daidai dai da buri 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 mai fiki ta ji yana santa a lokacin da take tunanin cewa sani ina santa amma sai ta kama gabanta ta yi tunanin cewa ba za na tsallake ba kuma komai ta bi da na ba da ko zara sabana hana ta ita ta ga da katanga ko waye mini ta to baka sani ba ni kai na nafi gane tura kaya kudancin kasar nan saboda kayan sun fi daraja ta to ni sai ina tunanin gida bata kosu ba a kai daji kai dai abin da nake rubuta da kai in kana da amfanin gona na yadda mu yi ciniki in biya ka kudin ka kaga irin kudin da zan samu ba zan sayar maka ba domin din na gane tunanin ka da in sayar maka garin sayarwa da jama'a ta samu lada ya kai hakuri zona zona da kawo zan ba kai hakuri kai hakuri bari mu shiga da shi gida to ya guwa ya guwa ya babban matsalar da take damu na kenan duk dimbin dukiyar nan da nake da ita yanzu da zan samu wata koda bazawara ce wacce za ta rike min yaran nan amana sai in aura to ai ba ma Alhaji ya kamata tun da ka mutuwar ma'aifiya Abba ya kamata a ce ka yi aure ai baka ji abin da na gaya maka bane ka nemo min wata to karka da ma Alhaji la za a bincika abin arziki ne dai ya samu in yayinki zai bada haɗin kai abin fa zai yi kyau sosai to kamar me fa wato akwai ma'aikata akwai Alhaji Ila kin san Alhaji Ila ko eh to matarsa ta rasu assalamu alaikum assalamu alaikum ah baka da zuwa lafiya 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 kalau madalla to lafiya dai abokina ne matarsa ta rasu amma ta bar da to shine nake so zaki aure shi tabbi jan renan dan wata zan je in yi a abun bai kai haka ba zaki je da matsayin wasa wane ne Alhaji Ila wannan magana akwai gida sau amma akwai dalili akwai magana ba wannan duk muke so mu ji ba akwai ci kwarai da gaske kwarai da gaske to amma tsaya ku ci ni ne zan shirya muku yadda za mu tsara al'amarin yadda zai tafi daidai ko amince wanda kuma da kudu ai to an kwana gidan sauki magana ta ƙare to shi kenan to shi insha Allah abin da za a yi to kun ji abin da za a yi to shi kenan yawa ke magana da ake to shi kenan to madalla sau ka lafiya Abba yau za ka ga maman ka za ta dawo da ka tafiya ko
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ga maman ta can. Oh, okay. No, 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 kaga kayanka sun ma kyau ko? Ina so in je makaranta. Kana so ka je makaranta? Eh, ina so in je makaranta kuma abokaina. Kamar yanda abokananka suke zuwa? To, zauna. Ina zuwa. Zauna. Bismillah. Ina zuwa. Ka ji ko? Umma. Umma! Na'am! In kin gama ki kawo min hulan nan. To! Ga hulan na ce. Sai kullun sai mutun ya zo ina ta ihu duk. Wayyo Allah! Wayyo kafa! Lafiya? Wayyo! Wayyo kafa ta. Barau! Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhaji, Alhaji miciji. Alhaji ka san miciji. Ba abun kuka bane hakuri zaki ni ba dan shi na gani ko kan ba zai mana maganin komai ba in ki da yayi hakuri shi irin wannan abu kadara ce in ta riga ta zo ba inda ba wai ai dole ne in yi kuka ya fasa hudana kai kuma sannan shi kuma a ce ya hauka ce wai ba wani daki ne a cikin gidan nan dan dole mu kama shi mu kulle dan barin sa a cikin jama'a ga ai ba na ji da daki a cikin gidan nan sai dai na baya can da can kasa abin da ya samu shi za a yi amfani kawai yanzu abin da za a yi na san shi yanzu haka yake kawai ya kamata a je in kama turu don a ɗaure shi a turu mu je mu gani turu turu na turu aka ce to alaji ana cikin wannan abu kuma ga kayan amfanin gonan na an riga an gama zuwa samu ta ya za a yi da su kenan umma maganar kayan nan ne da za a tura ku wannan magana kawai ina ganin abin da za a yi kenan an buga mashi tuhu ba kurum wanda sa cikin jama'a ya zama hatsari ina ne kuma ɗaki shin ne baya bari je ka fito eh bari je ka fito da Allah likita kai hakuri mun tsaya tattaunawa ne kan maganan kudin ka na'am amma dai ake yake mutum
alhamdulillah sai dai abu daya muna so zaka ci gaba da alluran mushewar hankalin nan zuwa wani lokaci a ba alaji eh ba komai ai mai sauki ne a wuri alhamdulillah yanzu zan baka dan wani abu kafin alƙalami kafin aiki ya kammala eh ka san abun nan mu eh gaskiya eh to alhamdulillah tashin to wannan karke eh yawa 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 kaga komai na tafiya kamar yadda muka tsara to sai alhamdulillah to sai yazo abin da nake so da kai ga wannan karbi karbi eh abin da nake so ka ci hankalin umma to duk yadda zamu da dukiyan Alhaji Zangaya mata yadda zai to wannan magana an yi ta tagari an kuma zauna mun zauna a haka duk wani abu da ka sani ba zan yadda a kauce kan hanya ba da kyau ai mun wannan kai koma kuma duk goban ta yi to madalla sai na ji to shikenan to nagode to madalla nagode madalla madalla yawa ye ni ne mun bane abun ka bi wa alaikum wa alaikum assalam ni ce na shigowa ba na sallama an kai dai ne kuka ci bana nan wallah dai kuka ci bana nan hura muka sha ku sha fara to yawa ka ji ya ga ya maman sha kina ci abin gyare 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 ya kare kuma ai kaman na yaya fa eh ai barin gidan madam barin gidan zuwa ina ai ai da madam fa alhamdulillah da matsa mu matsa mu je ina ka fito a mutun ne kaman bayani gidan Alhaji Ila da mu koma kaje nan ko da zama dole ya zan yi amma wallahi kana da batan basira ya za a yi a ce saboda Allah waya tashi ya koma gidan Kanuwa da zama yaushe ake wannan abun kunya to ni ba ga abun kunya ba yar uwa ta ce ko kina kallon lalluran da ya samu a gidan nan kina ganin yadda abun yake ciki ya za a bata ita kada ce ya tayyaya da gidan ko ko na ce zan je wurin jama'a abu banda ne ba sai ba ganin tashi za a tashi dole to yana da kyau zaka tashi amma ba da ni ba to ni maga abun kunya ba yawa ka ji yaro ma kenan baka ji kunya ba to sai ku shekara a ciki sai mu shekara idan kada kallo na kirikiri ni ba za a yi wannan abun kunyan da ni ba dan wannan abun fadi ne to ba da ni za a yi shi ba to in har zaka koma ni kuma zan koma gidan iyaye na dan bazan bi ka ba wallahi ka yi mai hadarin zuwa wani rantsu a ciki dama duk lokacin da daga hannun sai in na sallah ko ina zaune nan duk Allah ubangiji Allah ya bani cikin sauki ba zan mutu a cikin wahala ba to kuma Allah ya kamar saukin da zake ga mana wannan ba da nifi ba haka nake ba duk inda abu yake laushi nan nake haka ne in ba zaki ba mai sauki ne kai wa Allah kin ji ni ina can kusa da uwa ni kuma ina gidan iyaye na kuma zan goye dana in tafi da shi kada ma kiyaye da zace ki dauka ki tafi menene yaro Allah ya raya shi zai nemi baban sa duk inda da yake dan neman nan sai ya nemi inda uban sa yake ko komai ko an ce ko aure yaje nema dan nema za ce turo manyanka ai ba da turo uwa ba eh ba zai turo uwa ba ina yaya bai isa ba shi ya isa ya ce shi zai ga mana abin da zamu bi yanda zamu bi dukiyar Alhaji ai abin da na gani na ga cewar shi ne yi mana sula dan abin da muke samu ba da akai ba an sallame shi ba ba magana ne na fushi ba abinda zai je dawo a cikin kudi ba abinda zai iya yi kaje ki ta sha kanya to la ce da mujin iya baba au butulci zaki mu baki isa ba butulci ina kai na gani ka fara yi wa aminin ka au eh ku zaki mu sai in sa zaki da ni to sai na nuna miki sharri na sai na nuna miki ne ruwan jakar ne ai din yanda kake ruwan jakar baka kai kai din kyamace ba
ka damu ka wani abin nan yaya menene haka ka saki jikinka kai duk abin da nace maka ka to amma akwai wani akwai hanzari ba gudu ba to ba abin da kika ce nayi ba har zagi kina nufi in zagar ba abin da zai faru to me zai iya yi me zai yi ha kace ce me zai yi ke da Allah gyara ba abin da zai yi kato irin wannan buhu ba abin da zai iya yi abin da yasa nake ga mu yawa lafiya ku ce yanzu lafiya kai so muka yi kawai yau da abin da za a yi ayi ta ta kare yau gaba daya me kike nufi kuma me ko halin irin dan adam za a nuna mun nayi abun alheri a saka mun da tsiya wa yake halin dan adam ban da kai mutumin banza mutumin wofi katon wofi ba me ni kace zaki na ce katon wofi mutumin banza kan sha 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 dani zaka fada ni kake zagi jaki kawai daya bala kai ya la jama'a ka gudu mu zai kashe mun dan uwa wa I want to magana tafi karfin mu wannan magana sai dai akai ta gaban mai gari ana neman kashe mutum a gaskiya kun bani mamaki abin da bai ta faruwa a garin nan ba gashi yanzu ya shigo a ce tsakanin matasa ba ta raba su ba sai zace an kawo ga wannan abu har ya kai ga maganar kisa Subhanallah. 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 Allah shiga fatan wannan matan makiraci. Sharri za ta mun. Su fa suka ce an zo sanin su a wurin. Same su a wurin? Ka suka tambaye ta. Me yasa baka ce ba su ce ki je ka same su a gida ba? Kuke ci ka same su a wajen gari. Ke mai dalili? Kai dade wannan mutumin shi ya hada ni da mijina wanda na aura din. Kuma bayan larura ta same shi ta hauka shine sai ya ce mu hada baki mu kashe shi idan ya mutu sai duke ta da hannunmu idan ya aure mu inna billahi wallahi ranka da tsakiyar zaka wallahi shiru kai mutane shiru maganin ka anan barkun ka bai wa Allah da nufa ni kuma da gaji haka dan kai sai mu ce to tunda wannan magana ya faru kar mu ce da ai wannan magana a cikin gari sai a ji kunya mu je mu kira shi ni yan ga yaka magana kada ki bace ce ya biyo ta ba to ni sai ga mishi magana to daga fara ga mishi sai ce ban yadda ba sai ce to tunda ka ce baka yadda ba kai ne karamin alaki bari in mudi ka inda shi ni kashe ka gaba daya kowa ya huta shi kenan din da kashe in ya so na je in kashe ragowar wai ragowar wai na kwance uban sharrin da zaka muke na to maganan batun wai sharri ba din sharri za mu kaga bai Allah ka tambaye su ga su ranka dade to idan sharri ne ai ka shi yanzu wani abu bai to amma mu yanzu namu shine za mu tura ku binni mu hada ku da hukuma abinda alkali yayi ko yake hukunci akai shikenan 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 ku ya kai ku kuna shedo a ya ranka dade mun fito kenan za mu tafi gona muna tafiya daga kai da zan yi haka sai na hange shi kawai ya shake bawon Allah nan wuya a guje muka to muka kama shi mu bai muka yi muka yi da kyar muka kwaci bawon Allah nan wallahi kafin a ce wannan sai ya fadiya su mai ran kai dade lalle lalle maganin ka anan barin ka a garin nan ba karamin annaba bace ba karamin illa bace wannan haka yake haka yake Allah shi ta Allah ka dai san yawan waɗanda za su rasa rayuwa wannan haka yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan mutane biyu suna fada ɗaya ya kashe ɗaya da wanda ya kashe da wanda aka shi gaba ɗaya su huta za su Allahu akbar sahabbai suka ce ya rasulullahi har da wanda aka shi yace kwarai domin shi ma da ya samu daman kashe wancan da ya kashe shi haka yake Gaskiya to bari ka garin nan ba garin mu illa ba mun kana hiya to ranka dade ka kyauta do Allah ta annu a taimaka kai shi binnin shine daɗin mu mu zama mu a garin dan kafa mu inda yana cikin garin nan kafa na ɗaya a lahira dai ka wuta a wannan haƙu da ga sani saurara da ci abin da nake so ranka shi zamu tafi da shi
mun je da shi office na mu abinda muka mutura shi court a yanke mai hukunci shin da ya kamata yanzu zaman ka kaman yanda bawan Allah nan yayi bayani zaman ka a garin da ba karaman annoba ba sai sharri fa suke mun yanzu wallahi sharri ne ko ba sharri bane ita hukuma na tantance ya kace na duk da akai wannan za mu ci gaba da Tashi kamar zuwa nan! Ka tsaya! Shi ƙarfi ne da shi na da alfa. Rami magani shi. Na da alfa. Allah ya auna ma arziki. Ke kuma baiwar Allah. Allah ya auna ma arziki. Saurara tukuna. Ke kuma baiwar Allah. Allah ya saka mai gidana. Amin. Don rashin aiwatar da wannan abu ma. Ba karma alheri wannan ba haka yake ba ni dalin amma eh abba me faru lafiya wani ma yake sai sai a kashi makaranta makaranta kake so a kai ka Abba abin da nake so in gaya ma kaga daga nan har can daga nan har iya ma sha Allah ka gani ko nan ne zaka yi noma zaka yi zaka nemi arziki anan zaka tutuya da duk abin da ka mallaka domin idan ka tafi makaranta ka je kai karatu bature zai mai da kai bawa kuma idan ya mai da kai bawa karshen ta ka zo kana aiki a karkashin wani ka zama bawa ka ji ko ungo noma daga nan har inda karfin ka ya kare Na dawo. Sani da zuwa abana. Sani da zuwa abana. Na sai da amfanin gonan ga kudin da aka samu. Dan arziki irin albarka. Allah ya shi maka albarka Sani. To umma. Zauna bari in je in turo maka taba ta ka maka abinci ko? To umma kudin sai ki aje min a inda kike sai ka tara min kudin nan. Abba kenan dole ai. To insha Allah. Ai anan nake ajiyar. To Allah sarki Allah ya dai albarka ka ji? Amin. Sarki. Har ka bani tsoro yaya? Kamar wani tsoro, tsoro mai na baki? Haba. Me abin tsoro a ciki? Ka shigo ko sallama babu? Ha. To sallama me? Kamata ya fike aiki kira ni. Ina fa jifa. Yaron ne ka miki kudin amfanin gonar ne da aka samu. Ko? Dun me kin ki kira ni? Ke baki kira ni mishi zan ce shi bari shigo da kaina. Motar da ke dinki ba ku kasan. Amma yaya bai kyauta ka ringa samun ido ba a cikin gidan nan ba ko in kika ce na samu ki ido a wannan ba ki mun adalci ba ai ai kai ce kika kawo hanyoyin da zai an samu ki ido dole da abu ya zo da zafi zafin shi ayi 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 a ba kowa nan shi mana shi ke kai ga ban nan ka so mana gashi
Ya gashi mun gani. Gashi. To kai ki Allah sani. Oke ba. Yaya. In ban da kai dan uwa na ne. Ba a taka ni ta. Ka sani idan tura ta kai bango dan adam baya jurewa. To, alhamdulillah. Salima, kin kammala karatun ki na diploma. Shin kin tuna alƙawarin mu da ke kafin in barki ki je gurin karatu? Na tuna. To, ta samu in ji. Na maka alƙawari ne na ce maka zan yi aure idan na kammala diploma na. Sannan sai ka bani. Alhamdulillahi ga lokaci yayi wace muke ciki. Alhaji ƙara mata lokaci zaka yi har Allah ya fito mata da nasiha. To naji zan ƙara mata lokaci amma dan kalila saboda wallahi kin san tana da tsawon kafa. Wallahi in kika ji surutan da nake ji a kulalan jama'a a cikin gari kushi kulli na kawai nake ni ma haka sai dai kawai addu'an da zamu yi maka ubangiji Allah ya zaba maka mafi alheri. Amin. Sawon ruwa da Allah. Dan ki huta ki shiga ki dubo mai ruwa. Ina da mana ruwan ne ba ciki. Ya dauka ta cika ruwan kin ta zuwa na. Dai. Mala. Yaya. Mala lafiya? Kai. Kin fara gashi ya gudu. To ai abin nashi ne daban dariya kawai ya tsaya tsina ba mutane ido yana kallon mu. Abba ka tsaya kana ta kallon mu. Kin san shi ne? Dan gidan Alhaji Ila ne fa wanda ya hauka ce. Allah sarki kuma gashi kyakkyawa. Me. To yanzu? Eh. To sai ka dawo. To. Kuma na manta jiya ban gaya miki ba. To me ya faru? Jiya na dawo daga gona sai na ga wata yarinya da ita da ƙawayenta. Shikenan kawai da na tsaya ina kallon ta sai ta min fari, in ta min fari sai in matsa. In ta min fari sai in matsa. Sai suka dinga yi min dariya. A yi dole ne su yi maka. To sai haka yaya? Ni kone su kawai na riƙa ji. Wace hanya ce wannan? Da na tambaya an ce min ƴar gidan Alhaji Hashidu, ƴar gidan Alhaji Hashidu ce. Salima ce. Ai kwanan nan ta dawo daga birni ta gama karatunta. Ko? To kuma sai aka yi yaya? Ba na ce muku ne sanar gaji. Ka wuce ka tafi. Gona ka ji ko? Kuma ka kiyaye tsayawa da ƴan mata barkatai. Kuma ba barkatai ba kawai ƴan matan nan ka daina kula su. To. Menene ne haka? To. Kuma kar ka kula kar ka tsaya ka ce za ka yi saurare ta yin gaba. Ka kula fa. Ka saurara ka daina yin gaba ka ji ko? Ke ka dawo. Gaskiya garin nan ya canza mini. Yau ai yau da gobe, gaban wasan Salim.
To ka zo mana ya ka tsaya cak. Ka zo. Ku tsaya. To ya. A'a, ka tsaya. Magana zani da kai. Abba, when you say it, I'm going to take you to one is Oruna Kaji. You much of the children, like a matter in the Nakula. Kawana, the idea to our mind, I recall meeting you didn't get him again, Nagabadeshi. Kabri in. Ah, say, I like a gentleman. My name was Annie Abuta. Abuta? Ni dake eh ku ce an jima eh wallahi ah ki madara ai amini ya aiko kai Allah ya ce na mutuwa. A yaushe zai zo? Ai ne zai gira mun ranan ba, amma dai na san ya kusa zuwa da abin da ake ciki. To, Allah ya kawo shi lafiya. A iye. Amma ke sani ne? Ai abin da ma dan tsaye da shi yadda yake hada. Ai wata ya samu. Kai ya ganta yana so zai aura. Shi yasa. Ya zai mana haka wannan yaron shi kuwa. Mu da muke shirin mu sha gagarin mun biki. A iyaka dai shan buki iyaka dai a ce aka shi kuɗi ko ayo yi mana to dan me muka nemi kuɗin ka garba to Allah ya kawo shi lafiya amin amin yawa ka tana mini ina so dama in gaya maka wata magana wani abu ne yake damuna salamu alaikum alaikum salam abba san kawo ina ka dawo abba na dawo to Umma to yau ma na saje ganin sani ma a'a a ina a hanya wa lokacin da nake dawowa to sai ta tsaya da ta tsaya da kawayenta ina ganin sai na gudu sai buya a bayan bishiya to ina buya a bayan bishiya ta tsaya ta fito a bayana sai na ji tsoro sai ta tambaye ni wai me yasa ba zan zauna mai magana da ita ba wai tana so mu yi abota sai na ce mata saboda umma ta hana yi yawa umma ta ce in daina kula su amma amma Allah sarki to je ka kaje ka ci abinci ka je ka ci abinci ka ji ko ka kuma gani ne ne gani shashe ci abin da nake son gaya maka kenan hankalin shi yanzu gaba ɗaya yayi kan wannan yarinyar na rasa inda zan tsoma raina to maganan kenan sai ba da ko ba Tunga da Allah ba. Mun wannan ne kare da mamu ki hankali. Haba. Gani ki ba komai a hannu na. Ni sun yi zata fida ba. Ta ba. Kira ta. Yo sha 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 idan wannan da kuka samu. Allah ki ma da mu. Ki sa abin da ya bani mamaki umma. A'a. Ranan da ya gan mu sai wani boyewa yake ta yi. Sai ya leko ya dinga boyewa yana komawa. Kai, wallahi tallahi. Ni fa ina ganin son ta yake amma ya kasa gaya mata. Kuma me abin koyewa a ciki ai sai ita maza ya fito. Kin ga mun fara jin ƙarshen biki kenan. Wani ko umma amarya ma gashi muna cikin ita. Watan ku sai dan ce ka ku gaya umma wannan magana shine ku gaya mata ko? To ba. To ke banda abinki in Allah ya nufa aka yi wannan aure ku ai kin ga shikenan mu sai mu sha biki. Me rage. A komai Allah ya sa damu da alheri.
Zomji.
zama dan kumba ban san shi san gama ba na san aran gama sani fanta ma ogin so na tunduma yayo kamar ce kwasan nan malele ko alaikum salam. Ah, abba. Ligita, ligita. Wallahi. Yanzu ka zo? Wallahi ai zuwan kenan yau. Ko? Wallahi. Zama mana ka huta. Zama. Tabawa. Na'am. Tabawa. Na'am. Kin ga yini yanzu? San da zuwa. Yawa. San da zuwa. Lafiya. San da ku lafiya. Lafiya. To madalla. Madalla. Dauki dauki da kake shiga ciki. Sai ki kawo mishi ruwa ya sha kin jigo. To shi kenan. Abba abba. Kuma ba sa nan sun sun je unguwa. Eh ita da kawo. Ah to iso rai dai. To ya gida. Lafiya lau kun dawo lafiya. Same ku. Lafiya lau. Sanna ba. Ina san da zuwa. Ikita. Wallahi tallahi. Haka ne. Ina jinka. Yawwa, to shine nace. Wannan magana tunda ta zama ta kai ga manya. Saboda yaro ne dan wajen mu Abba. Shi ya ga yar gidanka Salima. Yace yana so. To ganin wannan magana. Ba jiya bane ko ba shekarun jiya bane. To magana dai ya rige namu kenan na manya. Yace to bari in shigo in same ka. Dan mu zo mu magana mu ni da kai akan wannan babban al'amari na alheri eh to a gaskiya wannan magana na tsince ta a cikin gida wajen mata kaji ko dama sai ni ce to ina jiran ku zo din gaskiya ne to gashi ku Allah ya kawo gaskiya ne sai magana ta gaba ka san Allah kamu wani zamani haka ne wanda in har yara suka zauna suka shirye karatu to mu na mu sai dai bi su da addu'a addu'a za mu musu to mu su za su zauna jiran su shikin idan mu za mu zauna su to saboda haka ni ta wina ba matsala amma abin da jinjini gida eh zauna da yari ne yawa ai wannan ma ne sauki haka ne dan da ma mu magana mu da mun da ta san shirya ne ai Allah zargi ni ce da duk idan haka ma aka gaya maka a cikin gida eh gwarin gwarin ai magana a wurin ma a wurin mata ai ta wallahi wallahi ai ba zargi to madalla nagode to shikenan Allah isa ka rahiri duk lokacin da aka abin nan kawai za a zo a yi to da kyau to da kyau to ni ma insha Allah zan kira ku ba da dadewa ba za ka ji ni to shikenan madalla nagode Allah ya ba zumunci ai je na ji ka wuce ta nan bayan gida eh ka wuce
Umma. Yaya. Ba ki kwanta ba? Ta fito ne jin zanzaga, sai na hango ka bin na haske haske, sai na kanki a tsaye. Lafiya bisa bi kyaka.